tun jiya dan na ɗau fannin kirkira, Allah shi ya so in cira domin wasu ne ke yin bara. A wakar na safi kira, na bar maganar mai tsangwama, na yo nazari kuma na gama, insha Allah zan kai sama dan ni ba na yin gardama. Na zauna da umara ba lafiya, kullum suke mini addu'a, ilahu ya karo ɗaukaka, amma fa ya kare sharika, har ma kuma mi kan baka. Amma fa ya kare sharika, har ma kuma mi kan baka. Kai mi gulma da kabari, Allah ya so in kai haka, domin da can bana haka, da kaɗan kuma har na kai haka. To wa zai canza min haka? To wa zai canza min haka? Domin na riga na san haka, shi dan adam ba iya masa, ko da komai baka sau masa. Wannan bayana shi ya far maka, masoya mu zauna lafiya, masoya mu zauna lafiya, amma mu rage yin hasada. Masoya mu zauna lafiya, amma mu rage yin hasada, amma mu rage yin hasada.